Whole house. Tunda na gano so ba shi da furfura, lallai so ba shi da furfura, to so ba shi da kirki. Malamai so ya shiga What's up aiki, with them beats, boy? ya fita ni cikin inuwa, ya kai ni cikin rana, ya sanya ni cikin wahala, har raina na kuna. Ba dan so ba da ban zo ba, ba zan kai wannan matsayin ba. Ban so ba, ban kai ba, a ce soyayya ta yi mini gata. Shi so ba mutum bane ba, balle ka gyale shi. Ba dabba bane ba, balle ka yanka shi. Bai kyale tsofo ba, bai kyale yara ba, bai kyale manya ba, bai kyale tsirrai ba. Shi so ya wuce ɗanɗano na zuma, ko in ce guba. Wane za ya gano hakikar so? What's Bai up ji with gatu them ba, beats, dan boy? ya kama sarakai masu mulki da mukamai. Duba har 'yan sakai, wane yau baya kan soyayya. Tun kafin zuwan mu duniya akwai soyayya, bayan mun zo a duniya sai muka dau soyayya. Kowa ya yi nasara to sai ya rike soyayya. Wa ya ɗauki so bai wahala ba, wa ya ɗauki so bai guje shi ba, wa ya ɗauki so bai makara ba, wa ya ɗauki so bai nakasa ba, What's up with them beats, wa ya boy? ɗauki so bai jigata ba. Daga ƙarshe babu halittar da ba ta yin soyayya.